Assalamu alaikum, ni ne Adam Ezam, dan wasan kwaikwayo, makaɗi, mawaƙi a cikin masana'antar Kano. To shi fa Adam Zango kasuwarsa ta buɗe, ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Tun biyo bayan saɓani da ya samu da uwar gidansa, wato matarsa kenan, da suka raba 'yan kwanakin baya. To a halin yanzu Adam Zango ya dawo yana ƙanshin turare ɗan goma. Inda idan ba ku manta ba, kamfanin MTN yanzu sun ba shi ambasada na kamfanin gabaki daya arewacin Najeriya, inda suka biya shi wasu biliyoyin kudade domin ya ci gaba da tallata musu shi. Sai dai a gefe guda, to fatin bayan damar da Adam Zango ya samu a halin da ake ciki yanzu, to fatini ya sai zindime miyar mota ta biliyoyin kudade. Ga motar nan ma kuna gani a halin yanzu. To Adam Zango kuɗi fa ya fara dawowa. Batun raɗin cewar wai zai daina fim, wannan ba gaskiya bane ba, wasu ne kawai suke yadawa domin su samu na abinci. To kuma ka san dai dama ba za ka rasa makiya ba da mahassada ba, kamar yadda Adam Zangon yake faɗa. Har ma a cikin bidiyon da za mu sa muku yake cewa ku yi following ɗinsa a Instagram, Facebook, har ma da ragowar social platform ɗinsa da yake amfani da su. To kafin nan mu sa muku jawaban Adam Zango, za mu so ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing, domin kasancewa da mu a koda yaushe. Dubo sabon multimedia tana maraba da ku. Ga bidiyon kawai. Ni ne Adam Ezam, dan wasan kwaikwayo, makaɗi, mawaƙi a cikin masana'antar Kano. Please. Follow me on Instagram and other social media platforms for more information and exciting videos. I appreciate your support and look forward to you enjoying Hollandia. Na gode, sai wani lokaci. Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi comment domin kasancewa da mu.